Abba Kano shi Kamson kudan Alon Alhaji Ahmadu Mansur Orten ya mega sun duka wallahi sun duka furo sun duka Ajiya Mari Tassim President Sani. ONG Codeco. Ousmane Hassan Tilaberi final Non, Aya gagné. Monsieur l'arbitre. Kuda borai no Tony Tilberi borai kubai wala mo ta Tasu nani da zandar kubai yaka cak aiki ba kwano Wasaruna. mi alura Gurjai Gone yaka cak final Tassim Sani tasu Ousmane Hassan to Tilaberi zandar wai Tassim Goganesi Ousmane Hassan Goganesi wai ba fosi bangam chaga fosi chalara wallahi sinan dole Tassim wala ali gamo danga go ngwara ino maradi ba kai mo ba go sala babu galaje garaje zati hankali Akwai. hankali ake cha hankali manti sasa ni noso wai ne oberda sa da musa kalitemba ni misi nyoti ngai salo ngaida wallahi wakuna seu Monsieur Yaka. dole Yakuba Amadou Dole. demandé à la ya table de technique. quoi to Yaka de petit amma da Petit dan Max. petit sarki muzaban mawa maradi ta president ko urban kasam da musa chindo to gwamnan jihar Sokoto Amir Waziri Tambuwal ganan Elisha Mai Abdul Tola na kokowa cikin tare da gwamnan jihar Abdul Tola Freak na minti na biyar. Maradi Liborai go charga a kusan su ministan cikin gida ministan kasa ba su Saruna dangai mai girma fira Dukkan minista siga Bashir Dibuja. Dini Gurja dingo dian mai gurja go Chad parce que Tassim Sani aga amo aferi A da Kenya mai. Monsieur Tassu Malam. amma do ba ma tino dinago akwai shugaba Muhammadu Yusuf wallahi Demandé ici. yana nan zamanin bakin kare